sa mu ma mu gamu da Allah kan haka don albarkan manzon Allah. Allah muna roƙonka wanda suka tsaya kan wannan shiri tun daga Halifa Ishaqa yan uwan shi, Allah ya haɗa kansu, Allah ya ba su zaman lafiya, Allah ya sa wannan taro da bana mun samu na biyu da fitowar mu waje wai na yi na zaure ba. Allah ka sa yadda muka yi wannan na banan na ya sa ba shi ne na ƙarshe ba. Allah ya sa mu zauna muna raya wannan guri, muna raya zuciyoyinmu. Duk wanda ya zo nan bakon annabi ne, ba bakon su Ishaqa ba ne, ba wurin su ya zo ba, ba su suka kira shi ba, da mu da su duk annabi ya kira mu, da mu da su bakin annabi ne, da mu da su gurin annabi muke nema, da mu da su muna neman yardan Allah ne ta wurin annabi Muhammad, da mu da su da iyayensu da suka rage. Allah ya ba mu albarkan annabi, Allah ya biya bukatunmu. Duk wanda duk ake bi bashi, Allah ya sauke mishi wannan nauyi. Allah muna roƙonka shiryanmu, Allah ya sa musu albarka, rayuwarmu Allah ya sa albarka, sana'armu Allah ya sa albarka, ƙasanmu Allah ya ƙara albarka, daminanmu Allah ya sa albarka. Allah ya nainaita mana salatul fati ɗaya ga iyayenmu, Allah ya gafarta musu da dukkan musulmi gaba ɗaya. Salatul fati ɗaya wanda suka yi hidima a wannan abin, duk wanda suka yi hidima a wannan abin Allah ya saka musu da alkhairi, wanda ya bada kwabo, wanda ya bada sule, wanda ya bada naira, Allah ya saka musu da alkhairi don albarkan annabi, ba annabi ba malami, wali, salihi, in kai mishi hidima. Shehu Ibrahim yana cewa gwargwadon hidimanka bawan Allah gwargwadon samun madadinka, balle kuma ka yi ma annabi hidima. Ai kuma magana ta ƙare, ka yi masu abin ya je wurin annabi, balle kuma ka yi wa annabi. Wani in ka yi mishi wani sai a samu dariya, da a samu na ƙasa, sai a samu cutuwa. Amma a wurin annabi ba dariya, a wurin annabi ba tawaya, a wurin annabi ba aibi. In ka je kana son annabi kana yaban shi da aibi, lokacin ma za ka samu lada. Haka Allah ya annabi Muhammad. Saboda haka Allah ya karbi hidiman nan. Abinda ka san kayi don annabi kai, ka jira annabin ne zai saka maka, ba wani ne zai saka maka ba. Dukkan mu mun zo nan, wani ma tunanin zai kai 12 ba, saboda jin daɗin annabi ga shahar mun gota 12 ba mu sani ba. Wannan kawai mu gode wa Allah. Ko babanka ake yabo, aka kawo lokacin nan za ka ce na gaji, amma banda annabi Muhammadu. Mu so annabi, mu bi annabi, mu kama wanda suka kama annabi. Duk damuwanka kama salati. Ba abinda salati bai magani. Ciwo ne salati, talauci ne salati, jahilci ne salati, bashi ne salati, ɗaukaka ne salati, farin jini ne salati. Allah dai ya ijiye salati magani. Shehu Ibrahim na cewa wasu zaɓaɓɓun bayan Allah
in sun mutu suna ci gaba da ibadar suna ci gaba da ibadansu wata rana annabi wata rana annabi sallallahu alaihi wasallam sallallahu alaihi wasallam za a yi